اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والهادي من سبق الناس بالحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya kaddara saduwanmu a cikin wannan lokaci naku mai tsada da kuka bayar saboda Allah. Muna roko Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikinta. Allah ya sa abinda duk za mu karanta ya amfane mu, ya amfani al'ummanmu, ya amfani zuri'anmu, ya zama mana sababi na dadin kai duniya da lahira. Kamin mu ci gaba da karatunmu inda muka ajiye, akwai tambihi kadan da nake so in yi. Na farko, kyautata niyya da ihlasi saboda Allah yana da muhimmanci kwarai da gaske. Na biyu, yawan istighfari da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da almajiri ya yi nufi ya karanta kowane dangin littafi. Sa'an nan kuma na uku, za mu kasa littafin nan kashi daban-daban har kaman 5, domin wani lokaci littafi in ka doki kana ta yi ba ka karewa sai ka zo ka kosa, amma in ka doke shi dan karami ne in ka kare sai ka ji daɗi, ai na sauki kaza, ai na sauki kaza, ai na sauki kaza, sai yana encouraging ka kana zuwa. Amma in ka doke shi dogo kana ta yi sai ka zo ka ga kaman ka kosa, kana ta yi kana ganin abin bai karewa. Don haka mun karanta shi, mun yi ma littafin nan babi. Idan mun kare abin ganga babin alwala da sarki da menene to mun sauke kaza. Muka shiga babin sallah muka gama duk abin da ke cikin shi ma mun sauke. Yasa haka za mu tafi da karatun bisa kan tsari. Lura da cewa Allah bai kaddara malamin ya yi ma littafin wasali ba, to yanzu na gaya mana aiki biyu na gabanmu: kula da wasalin da kuma kula da ma'anan abin da muke fadi. Yana da muhimmanci kwarai. To amma akwai sauran aiki da malamin ture shi ya so yadda zai taimako wannan, yadda gobe ka doki littafi ko da ba wasalin kai ma za ka iya karantawa. To ina da tambihat da irin tsari nawa da nake so in bi da ku cikin wanda zai taimake ku iya karanta abu ko da ba wasali. To wayannan ababa kuna need ku kama su kuma kuna need ku haddace su. Yana da muhimmanci. Zan fade su sannu kuma yadda na fade su kamin next Sunday ya kamata mutum ya haddace, don ba za a yi da yawa ba za a yi da wuya ba. In dai mutum yana son ya haddace su ya iya. Balarabe yana kasa magana yaren larabci kashi 3. Akwai abin da suke kira suna da aiki da kuma harafi. Suna cewa ismun wa fi'lun wa harfun. Sai sa duk wanda kenan ya doki abu ya jot ya zana. Larabci, yaren larabci ya kasu ne da ababa guda 3. Imma abin ya zama suna ne, ko ya zama aiki ne, ko kuma ya zama harafi ne. Wayannan guda 3 ga kawai shine abin da zan faɗi kawai yau. Kawai. Abin da zan faɗi yau kawai kenan. Amma Allah ya kai mu next week, kamin mu masa recording, na tambaya haka ce magana a larabci menene? Nauyin abu guda 3 ne: suna ko aiki ko harafi. Shi kenan. Iya abin da zan faɗi kenan. Ina son kowa ya haddace wannan. Allah ya kai mu sabon sati,
na faɗi idan sun ce suna, menene alama in ka ga abu rubuce za ka ce abin ga suna ne, menene alaman da za ka gane da shi. Ana gane alaman suna da abubuwa kamar haka don ban so abin ya yawa, shi sa yau ba zan faɗi ba. Ya so week later shi in ce fi'ili kufa aiki, menene alaman ka gani kasan wan aiki ne, sannan week later an faɗi menene harafi. Sauran malamar ya sa hanyar da zai bi da ku, amma insha Allah wanga zan yi ta yin tambihat ne sannu amma kuna bukatar a kama wannan, yana da muhimmanci kwarai. Sai sa magana a yaren larabci, suna da aiki da harafi shikenan. Allah shine masani. Za mu shiga cikin karatunmu. Wanda ke da littafi kowa ya gan inda pejin yake, at-tahir wan najis. Masu abin nan me ake cewa PDF kan page 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين. مالن يو زي مغانا دمو بسا كان الطاهر والنجس. Daga cikin ababen da yasa nake son mu kula da wasalin wanga abu na daga ciki, at-tahiru wan najisu, salkakakke abu da kuma najasa. Sai malam ya ce sin, manan sin su'al, tambaya. Kam hiya a ayani tahirati wa ma hiya? Nawa ne, wani abu ne, dangin abin da yake abu ne mai salki guda nawa ne? Kam hiya a ayani tahirati wa ma hiya? To menene kuma ababen? Ababen da ake ababa ne masu sarki nawa ne? To kuma wani da wani ne? Shine ma'anan. Kalman kam tambaya ne na neman a san adadi. Al'ayan shine dangin abin da yake abin ga sarki ne, wan mai sarki. At-tahir shine abin da yake mai sarki. Wa ma hiya, to kuma ina suke, su ne wani da wani. Jim ma'ana jawabi. Al'ayanu tahirati salasun. Mala ya ce ababa waɗanda suke salkaka ne guda 30 ne. Wata ati bi a adadiha mufassila, za ta zo bisa kan adadinsu kuma za a fayyace su daya bayan daya. Daga cikin abin da na yi muku tambihi da za mu fara karatu shine yana tambayan hukuncin abu kaza shi ya faɗi adadin. Yanzu daga yau in an ce a ayan ababa nawa ne salkaka a ka'idan fikihun musulunci, sai ka ce guda 30. To wayannan guda 30 za ta zo muku da adadinsu bi a adadiha, za ta zo da adadinta. Mufassila za ta zo kuma an fayyace ta daya bayan daya. Fil ajwabati al'atiya, fil ajwabati al'atiya, a cikin jawabai da za su zo yanzu. Su'al, tambaya. Ma hukumu ajza'il ardi? Menene hukuncin abin da yake bangare ne na kasa? Kasa wanda muke taka wannan, duk abin da yake bangare ne daga kasan shi, daga gare shi, menene hukuncin shi? Wal hayyi, menene hukuncin abin da yake da rai? Wa arquhu, menene hukuncin zufa na abu mai rai? Wa dam'uhu, menene hukuncin hawaye na abu mai rai? Wa mukhatuhu,
menene hukuncin majina na abu mai rai, walu abuhu menene hukuncin yawun baki na abin da yake yana da rai, wa baiduhu meye hukuncin kwai na abu mai rai, wal khariju ba'dal mauti menene hukuncin abin da ya fita bayan mutuwa. To malam zai yi bayani. Aljawab jimu kenan. Al'aslu fil ashiya'i asali a addini dangane da kowane irin dangin abu at-taharatu shine abin na da sarki. Ku kama wani ka'ida a cikin karatun nan. Asali addini komi shine sarki kan abin. Malaman usulu suna cewa illa ma dalla dalilu ala tanjis. Komai asali in ka gani abu ne mai sarki kawai, sai wanda musulunci ya zo ya ce abin ga najasa ne. Sai sa adadin ababen da yake sarkakakku ne, sai sa sai suka yi yawa, domin ababen da aka mai da su najasa abu ne da suke kidayu sai an zo a cikin tafsiri. Sai sa al'aslu ka'ida ne mai muhimmanci ma kowane almajiri ya koyi sanin me ake kira asali. Zan buga muku misali da abu guda biyu. Akwai almankuhat, matan da ya halatta ka aura. Asali mata duka halal ne ka aura in mace ne, illa ma dalla dalilu ala tahrim, sai wanda Allah ya ce banda wance. Wayanda Allah ya ce banda sunan Allah ya kidaya su a cikin Alkur'ani a suratul Nisa'i. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa halatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min ar-rada'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dahaltum bihinna fa in lam takunu dahaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma kad salaf. Wayannan mata da Allah ya ambace su a suratul nisa'i su kare ne haramu, wanda ba ya daka aure su ba. Sai sa asalin ka auri kowace mace halal, amma banda wanda Allah ya ambata. To al-aslu fil mankuhat an nikahu shay, kai aure daban amma ka sadu da mace kuma daban. Asali mutum ya sadu da mace haramu, illa ma aba'ahu shar'u, shi dai abinda shari'a ya halatta mishi. Su ne wani abu, shine matanka na aure ko kuyanga. Kun gane magana? Yasa idan ka lura da abin da ake kira asali, sai sa asali kowane mace halal ne ka aure ta, sai wanda Allah ya ce ban da su. Sai sa in ka fidda su to kowane mata ta halatta. Sannan kuma asali namiji ya sadu da mace haramun ne, sai dai wanda shari'a ya bashi dama. Sai sa ka gani wanda yake asali kaza to an bashi bude, wanda yake za a toge a ce banda kaza shi kaɗan ne. Ina fatan kun fahimta. To saboda shi mu komo cikin littafin nan. Al-aslu fil ashiya'i at-tahara. Asali dangane da dukkan nauyin abu shine abin na da salki. Fa jami'u ajza'il ardi, kaga dukkan nau'in bangaren abin da ya shafi kasa ne da kuma cikin kasa. Asali salki. Wa ma tawallada minha, da abin da kuma ya siru daga kasa, shi kuma abu ne mai sarki. Da za ka zo sahara ne kawai kwance, idonka bai gan najasa wurin ya taba ba, sai ka saya kai ka yi sallah. In ya taba kama ba she ka wanke ba, in ya taba riganka ma ba she ka wanke ba. Shine asalin abin yana da sarki. Da abin da kasa kuma ya sirar, shi ma tahirun abu ne mai sarki. Wan najasatu aridatun, amma abin da kake gani an ce abu kaza najasa ne,
daga waje take bijirarwa. Najasa abu ne da ke bijirowa, ba asali ba ce. In mutum ya zo kan kiyawa zai yi sallah, asali ya yi sallah ba komai, amma da ya hau kai ba a yi hadari ba, bai yi alwalla wurin ba, sai ya ga alaman jijjikewa, da ya lura sai ya ga kaman fitsari ne, to lokacin wurin sunan shi najasa, ba dama ka yi sallah a kai domin najasa ya zuba a wurin. Amma in ba domin ganin alaman najasa ba, halan. Sai sa an najasatu arida, najasa ita wani abu ne da take bijira bisa kan ababa, amma asalin komi abu ne mai sarki. Wa ilaika a ayani tahirati, malam yace zai maka bayani zuwa ga dangogin ababen da suke salkakakku, bi a adadiha tare da kuma adadinsu. Al'awwal, na farko malam yace alhayyu, shine rayayye. Duk abin da yake da rai abu ne mai sarki. Kamar sakaran jiya na gaya muku, lokacin ma ban san ma akwai wannan magana cikin littafin nan ba, cewa kowane abu mai rai alhayyu abu ne da yake rayayye. Sai malam ya ce walau kalban, ko da kare ne, au inziran, ko da alade ne. In dai mai rai ne, to abin sarkakakke ne. Wa arkuhu, zufan abu mai rai, zufan abu ne mai sarki. Wa dam'uhu, hawayen abu mai rai shi ma yana da sarki. Wa mukhatuhu, majinan abu mai rai yana da sarki. Wa lu'abuhu, yawun baki na abu mai rai shi ma yana da sarki. Wa baiduhu, kwai da ya fita daga abu mai rai shi ma abu ne mai sarki. Illal maziri, sai dai kwan da ya lalace. Almazir shine lalataccen kwai wanda yake ya lalace har yana wari, to lokacin wannan kwai ya zama najasa. Nan ga almaziri, malam sai ya yi bayani yadda ake karantawa, ya ce bi fatihil mimi, maziri ka ce ma mimun nan ma, fataha za ka mishi. Wa kasiri zali, zalin nan kuma za ka yi mishi kasra ne, shi sa ka ce maziri, bi mana wanda ya bata. Wa huwa ma ta gayyara, shi ne abin nan da yake, kwannan da yake ya jirkita daga asalin shi, bi hafunatin, imma ya fara doyi yana wari, au ruskatin, ko kuma ya sake kwala ya zama bulu. Kwai mun san zallan fari ne kamar ruwa da wani abu yalo ciki, idan ka bude shi sai kaga ya zama bulu-bulu, wanda kwalan bulu Hausa suna cewa wai shudi, shine zurka. To wannan in kaga kwai yayi haka, to ya lalace, tunda ya lalace kuma ya zama najasa. Au sara daman, ko kuma kwan ya jirkita ya zama kaman jini. Yayin da kwan ya lalace ya koma kaman jini, fa innahu najisun, a wannan lokaci ya zama najasa. Ina fatan kuna fahimtar maganar da ya bayan da ya. Bihilafil mamruq, sabanin kwai wanda yake ya jirkita, ainihin farin ruwan da yalon ruwan sun garwayu lokaci guda, amma bai wari, bai sake kwala ba, sa'an nan kuma jini bata shiga a ciki ba, to shi lokacin ba a kiran shi najasa. Al-mamruq, she malam ya fassara shi ya ce wa huwa maktalata bayaduhu bisa farihi, shine kwai wanda yalon nan ya garwayu da farin, min gairi na tunatin, amma ba tare da yana wari ba. Idan yana wari, to ya bata, ya zama kuma najasa. Idan bai wari, fa innahu tahirun, to ya zama tahir, ya zama abu wanda yake sarkakakke.
ya kamata ku samu abin ganga, abin ga yana bani mamaki yaya yake gudu ne ban understand ba. Amazon wani abin nan na zuwa, menene sunan shi, wani abu na zuwa kai gaba ɗaya sai ya kashe ni, ya fidda ni out of the contest. Ban gane menene abin ba. Please wait, the meeting host will let you. Salamu alaikum. Ban gane, ban na cikin magana, wa sometimes she wani abu ya zo kawai she kati na out. Kowa da kowa ne ko? Ya kai muku haka? To ba laifi. To shi kenan mala da mun kallafa maka ka biya. Ina fatan kuna follow maganar da kyau. Okay. Hello? Kuna ji na ko? To, malam ya yi bayanin cewa abu mai rai ko kare ko alade, ko da kare ko alade inda yana da rai abu ne mai sarki. Ma'ana abu mai sarki ko ya taba ka ba shi ka wanke wurin ba. Ko ya zo ya saya wuri ya move wurin ka zo kai sallah kai ba shi ka yi wahalar sharewa ba. Idan hawayen shi ya taba ka babu laifi ba shi ka wanke ba. In zufan shi ya taba ka ba shi ka wanke ba. Idan majinan shi ya taba ka ko yawun bakin shi duk ba shi ka wanke ba. Haka idan kwai ya fita cikin dabba mai sarki ba shi ka wanke ba, sai dai kwai da yake ya lalace ko ya fara yin wari ko kwalan shi ya sake zuwa nauyi kamar bulu ko kuma jini ya shiga a ciki. Sabani wanda yake yalon cikin da farin sun garwayu amma ba su wari, in ba su wari fa innahu tahir, abu ne wanda yake mai sarki. Ku da kuke rike da PDF za ku ga ya sa wani line mark kasa haka, sa'an nan sai ya zo kasa ya zo ya yi sharhi. Wannan sharhi ne akan maganan malamin, ba shi cikin littafi. To amma idan kuna da tambaya a ciki za mu yi mu zo mu ansa, sai sa za mu ci gaba da karatun littafin. Domin yanzu haka muna kan na shida kenan, shine zancen kwai. Na bakwai daga cikin ababen da suke attahir shine alkhariju min alhayawani ba'da almauti. Abinda ya fita daga cikin dabba bayan dabban ta mutu, amma bi zakatin shar'iyyin, dabban da yake an yanka ta yanka na shari'a, min jami'i ma takaddama, daga cikin dukkanin abin da ya gabata wanda muka ambata, bi mana rago, shanu, rakumi, kaza, akuya, da abin da yake shari'a ya halatta maka kaci. Idan an yanka wannan dabba yanka na shari'a, to abin da ya fito a cikinta, to shi ma wannan abin abu ne mai sarki. Kashin ragon da ke cikin tumbi yana da sarki already. Mun lura ko da duk abin da yake ya fito daga gare ta bayan an yanka ta yanka na shari'a. Kalmar zaka shine yanka, ba zakkan ba da kudi ba. Ku lura da kyau, zakkan ba da kudi shi zayun ne, zaka da zal shine ka yanka. Ina fatan kuna fahimtar maganar da kyau. Allah shine masani. Min jami'i ma takaddama. Na takwas, wal hariju ba'da al-mauti mimma maitatuhu tahiratu. Da kuma abin da yake fita bayan dabban da ta mutu, wanda wannan dabba in ta mutu ma tana da sarki, shine dabbobin da aka halatta mana mu ci
ba da an yanka ba, kasamak kaman kifi, wal jarad da fari. Su fara halan ne a ci ba shi an yanka ba, kifi halan ne ka ci ba shi an yanka ba. To dabban da shari'a ya baka dama ka ci mushen shi, to abin da ya fito a cikin wannan dabba shi ma abu ne mai sarki. Wa ammal khariju mimma maitatuhu gairu tahirin, amma abin da ya fita wa jikin dabban da yake mushe ne, shi wannan gairu tahirin ba abu ne mai sarki ba, kal an'ami ba da mautiha, kaman dabbobin gida ko na daji bayan sun mutu ba a yanka ba, fahuwa najisun, wannan najasa ne. Wato abin da ya shafi rago, akuya, gada, shanu, idan an yanka su, to abin da ya fito bayan yankan abu ne mai sarki. Amma in sun mutu mushe ne, abin da ya fito daga gare su abin najasa ne. Ina fatan mun fahimta. To, malam ya je gaba kuma tambaya na uku a cikin ayani tahir guda 30. Ya ce, ma hukumul balgamu wasafara'u wa ma sakata min ad-dimagi wa maitatil adamiyyi wa ma la dama lahu wal bahariyu wa ma zukiya wa sha'ari wa zakfu. Menene hukuncin albalgamu? Shine majinan kirji. Muna cewa kaki kenan, majina da ya saura a kirjin mutum sai ya yi fama ya fidda shi. Balarabawa na kiran shi balgamu, amma zallan muhat shine majinan da ke cikin hanci wanda yake idan ka tashi shi mun faɗe shi dazu. As-safara shine wani ruwa yalo da yake fita a cikin mutum lokacin da tumbin ya cika, in yayi gyasa wani ruwa kan taso mai kamar yahu ya shigo a cikin bakin shi suke kira safara. Wa ma sakata min ad-dimag, da abinda kuma ya fado daga kwakwalwa, kan mutum ne ya fashe kwakwalwan shi wani wuri ya fito ya fadi, Allah ya kiyaye. Wa maitil adamiyyi, da kuma dan adam da ya mutu. Wa ma la dama lahu, meye hukuncin dabban da bai da jini ko da ka yanka shi baka ganin jini, kamar susa da abin da ya kama da wannan. Wal bahariyu, da kuma dabban ruwa, meye hukuncinsa. Wa ma zukiya, da dabban da aka yanka ta. Wa sha'ar, da kuma gashi, zallan gashi haka, meye hukuncin shi. Wa zakfu, da kuma gashin fuffuke, shi yake kira azzakbu, shi ne gashin fuffuke. Dabban da ya shafi sunsu ko abin da ke da kafada ko tantabara ko duk wani abin da kasa yana da kafada yana iya tashi mai rai, da su kaji duka. To wa'annan gashi nasu nan suna da shi nauyi biyu, suna da zagaburishin, suna da kasaburishin. Akwai wanda yana dangane da fatan ainihin dabban da kanshi, akan zare shi. Akwai kuma wanda yana kan gashin ne. To amma azzakfu ana nufin gashin kafada na wa'annan dabbobi. To malam ya ce aljawab, jawabi almazkuratu min al-ayani tahirati. Kaga ababen ga da muka ambata suna daga cikin ababen da suke ababa ne masu sarki, sawa'an majinan kirji ne ko tasowan wani ruwa yalo ko na amai ko na gyasa daga ciki, ko abin da ya fadi daga bangaren kwakwalwa, ko kuma mutum da ya mutu dan adam, ko dabban da bai da jini, ko dabban ruwa, ko dabban da aka yanka, ko gashin shi, ko fuffuke. Duka waɗannan ababa malam ya ce ababa ne masu sarki. Sai sa daga cikin nau'in ababa masu sarki na tara, falbalgamu shine majinan kirji. Ma ya kharuju min sadari mun'akidan qal mukhat,
shine wani abin da ke fita daga kirji wanda yake dunkule a wurin, in ya fito ka gan shi kamar majina, abu ne mai sarki in ji malam. Wasafara'u, shi wannan ruwa yalo nan da ke tasowa a lokacin gyasa, shine malam ya ce ma'un asfar, wani ruwa ne yalo, multahimun, wanda yake yana cudanyuwa, ya kharuju minal ma'idati, yana fita ne minal ma'idati daga uwar anji. Ma'idati shine uwar anji, mimun nan da fataha, ainun nan da kasara, dalun nan da fataha, shine al-ma'ida, uwar anji. Yushbi'uhu sabgu zahfaran, idan ya fito yana kama da rini na tularen da ake ce da shi za'faran, wannan kuma abu ne mai sarki. li'annal ma'idata indana tahiratun, saboda uwar anji a wurin malumman malikawa in ji malam, ita uwar anji abu ne da yake mai sarki. Fama kharaja minha tahirun, abinda ya fito daga cikinta kuma abu ne mai sarki. Akwai wayanda suke ganin najasanta, amma kaulin malikanci ya fi karfi, domin idan aka ce uwar hanji najasa ne, ai hanji baya rabuwa da bayan gari. Shi yasa ya za ka yi ka sarkake wa'annan, addini baya tilasta maka abinda baka iyawa. Saboda shi ma kharaja minha tahirun, abinda ya fito daga cikinta shi ma abu ne mai sarki. Malam yastahilla ilal fasadi, matukan wannan abin bai dau hanyar batawa ba. Misali, mutum ne ya ci masara, sai ya taso mishi a baki ya fitar, sai gashi nan masaran shi kamar yadda ya sa baki, to wannan fito wanda ya yi yana kan halin shi na masara abu ne mai sarki. Amma da ya fito ya sake kwalan da baka iya gane ma kamar masara ne, to lokacin ya zama najasa. Amma in ya fito daidai irin yadda ka sa shi, to wannan yana kan halin shi na sarki. Sai sa malam ya ce kalkayyil mutagayyir, kaman amai da ya jirkita. Kai ne ka ci tuwo, sai wani abu ya taso, yanzu ka fidda shi ko sakwara, ka gan shi gulli-gullin sakwaran shi kamar yadda yake. Oh Allah, ba su ji. Wallahi su ji, sun kiyaye lokacin karatu na, sai sun yi ta kwalwo hal sun bata mini abin ga karatu tukuna. Yanzu ba, kuna ji na? Wani call ya zo direct. Sai sa na try in sake different lines da zan use da shi, wanga kada ka iya sayawa. Ya kamata ku zo ku help na, gaza ka zo ka help na, ka samu dama in puto abin nan kan wani different telephone. Yanzu haka na ajiye talfo sun kai 2 ko 3 saboda wanga, amma I don't know. Anyway, mu je dai a haka. Malam ya ce kalkayyil mutagayyir, kaman amai wanda yake ya jirkita, idan amai ya fito ya sake halin shi yadda ka sa shi, to lokaci ya zama najasa. Amma ka ci sakwara, sai kai amai kuma ka gan gulli-gullin sakwaran, to shi ba najasa ba ne. Sai dai ka zanta ne, ana son ka wuce ka wanke, amma ba a cewa don yana jikin kan kai sallah baka da sallah. Mun lura ko ba cewa domin inda yake zuben nan ka saya wurin kai sallah baka da sallah. A'a, ba a faɗi wannan. Abu ne da yake mai salki. Na 11, malam ya ce wa ma yaskutu min dimagi min adamihi aw gairihi, duk abin da ke fadowa daga kwakwalwa, sawa'an kwakwalwal nan na dan adamu ne ko na wani dan adam, shine dukkan dangin abin da ke da rai. In abu ya fito daga nan ya fado ko lore ya buge ta kome, duk wa'annan ababa ne masu sarki. Na 12, wa maitatul adamiyyi, da kuma mataccen dan adam, mutum ya mutu, to shi ba najasa ba ne. Walau kafiran, ko da kafiri ne, ba najasa ba ne, in dai mutum ne, to mai sarki ne. Akwai ayan alkur'ani da yake cewa innamal mushrikuna najisun, ku sani cewa mushrikai najasa ne. Wannan najasa ma'anawiyin ba hissiyun ba, najasa ne ta ma'ana, bi ma'ana akidansu najasa ne, ba su zatinsu ba. Don haka idan kana da alwala
idan wanda kafuri ne ya gaishe ka ba a cewa ka gaida kafuri te ka wanke hannunka ko ka gaida kafuri ya kamata ka sake alwala, ba a faɗin wannan, saboda shi zatin kansa a jiki shi ba najasa ba ne. Haka kuma koda ya mutu walau kafiran, koda kafuri ne, mataccen dan adam ba najasa ba ne. Na 13, wa maitatu mala dama lahu, dabban da bai da jini a jikinsa shi ma mushen shi ba najasa ba ne, wanda ko da an yanka shi lokacin da yake da rai baka samun jini, kamar fara, an ka yanka fara ko susa ko abin da ke kama da wannan, tunda ba su da jini to mushen su ba najasa ba ne. Min jami'i hashashil ardi, daga dukkan kowane irin nauyin kwari da yake fitowa a kasa wanda yake bai da jini, su kyankyaso da abin da ke kama da wannan duk ba najasa ba ne matattunsu. Malam ya ce kal akrabi, kaman kunama bai da jini, saboda haka mataccen kunama ba najasa ba ne. Wal hanfisa'u, da kuma kyankyasai su kuma ba najasa ba ne. Wal bargus, da kazunzumi, bi khilafil kummali, sabanin kwarkwata, fa maitatuhu najisatun, ita kwarkwata mushinta najasa ne, saboda tana shan jini, idan ka matse ta kuma za ta fidda jini, saboda shi mushin kwarkwata shi najasa ne. Amma malayin nan ga kazunzumi kuma na shan jini, malam ya fidda kazunzumi a ciki amma ya bar kwarkwata ciki. Wannan wani mas'ala ne fikihiyya da nan gaba za mu zo mu yi magana a kanta. Na 14, wa maitatul hayawanil bahari, da kuma mataccen dabban ruwa, dabba ne da asalin shi inda yake rayuwa shine cikin ruwa, to mushen shi ba najasa ba ne. Minas samaki wa gairihi, kamar misalin kifi da abin da ke kama da shi. Walau talat hayatuhu bil barri, ko da ya sawaita rayuwansa a wajen ruwa. Albahari ba da ha da ra, cikin ruwa kenan, cikin teku. Albarri shine wajen ruwa, sarari inda mu muke rayuwa. Akwai wasu dabbobi asalin rayuwarsu cikin ruwa ne, kamar kada, amma yana ya fita waje kuma ya je ya yawo. To ko da ya fito waje ya dade waje tukuna ya mutu, to mushen shi ba najasa ba ne, saboda asalin shi cikin ruwa yake rayuwa. Dabban da yake asalin shi waje yake rayuwa, ko da yana ya shiga cikin ruwa ya dade, to shi mushen shi yana zama najasa. To amma akwai tafsil a ciki. Ina fatan kuna fahimtar abin da nake fadi. To na 15, wa jami'u ma zukiya bi zab'in aw naharin aw akrin, da dukkan dabban da shari'a ya ba da dama a ci, dukkan mazukiya abinda aka yanka, bi zab'in, sawa'an an yanka ne da wuka kamar yadda ake yanka rago, aw naharin ko kuma an soke ne, aw akrin, annahar da akr duka sokewa. Rakumi ana soke su ne, ba a yanka su. Akwai wani jijiya daga nan gansu, akan sa abu a sinka jijiyar, wayansu kuma suna yi su yanke, wayansu kuma shanu ma sokewa suke yi. To duk dabban da shari'a ya yarda a ci, idan an yanka shi to bai zama najasa ba kuma, sawa'an da wuka aka yanka wuyan, au naharin ko an soke, au akirin ko an soke, duka. Fa aka ruha fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim, sun soke ta ne. Mun lura ko? Sa'an nan kuma fasalli li rabbika wa nahar, inda shani aka huwal abtar. Duka ana kiran annahar da al'akar sokewa. Min gairi muharramil akal, amma banda dabban da aka haramta kaka ci. Dabban da aka haramta maka ci, shi kayanka ne ko ya mutu mushe ne, duk hukuncin su guda. Amma dabban da aka halatta maka, in ya mutu mushe shine najasa, amma in an yanka ba najasa bane. Bihi lafil muharramil haqli,
sabanin dabban da aka haramta karkaci shi ko kayanka mushen shi najasa ne kalhin ziri kaman alade in ya mutu ko an yanka ya zama najasa wal kalbi da kare wal hamiri da jaki wal bigal da alfadari wal khayl da doki ala kauli bi hurmatil kalbi wa ma ba'dahu wannan ra'ayi ne na mutanen da suka ce kare da kuma abin da muka ambata bayan sunga suka ce cin su haramun ne bi mana a mazhabanmu akwai kauli guda biyu bisa kan kare da jaki da alfadari da doki wani kauli sun ce haramun ne to kaulin da suka ce haramun ko da an yanka to sun zama najasa ko sun mutu mushe sun zama najasa bisa kan kaulin da suka ce wannan cinsu haramun ne shine malam ya ce ala kauli bi hurmatil kalbi akan ra'ayin da ya ce kare haramun ne wa ma ba'dahu da abinda muka ambata bayan kare sai sa in kuka lura bayan kare akwai alhamir da bigal da hail shine jaki alfadari da doki famaitatu ma zukira najisun amma dukkan abinda muka ambatan ga mushen shi najasa ne walau zukiya ko da kuma an yanka ne shi ma najasa ne amma alqawli bi karahatil kalbi amma kaulin ra'ayin wanda suka ce kare naman shi makaruhi ne ba haramun bane wa ma badahu da kuma abinda muka ambata bayan kare shine jaki da alfadari da doki au alal kauli bil iba'a ko kuma akan kaulin waɗanda suka ce ma cin su halal ne bi ibaatil hayli kai ko akan kaulin waɗanda suka ce cin doki halal ne fatu umalu zakatu fi hatihil mazkurati wa maitatuha tahiratun a wannan lokacin za a dauki wannan ra'ayi nasu cewa wannan dabban nan kaman doki idan an yanka su da wanda muka ambata tun daga kare jaki alfadari to su matattunsu ababa ne masu sarki inda an yanka yanzu maganar malam akwai kauli guda uku bisa kan kare da jaki da alfadari da doki kare sun yi ittifaki cewa imma haramun ko makaruhi wayanda suka ce haramun ne to ko an yanka shi to a lokacin da yake matacce to najasa ne in ma ya mutu shi da kanshi najasa ne akan ra'ayin cewa haramun haka jaki haka alfadari haka doki akwai kaulin da ya ce kare da jaki da alfadari makaruhi ne to su wanda suka ce makaruhi ne idan an yanka su to masu sarki ne ba najasa ba ne sannan akwai kaulin da ya ce doki halan ne a ci kaulin da ya ce doki halan ne a ci to in an yanka abu ne mai sarki ina fatan magana ya yi wadiya kamar sun bar ji na ok kula ji na ina fata magana ya yi wadiya to sa'an nan na 16 wa sha'ar shine gashi walau min hinzirin ko da gashin nan na alade ne wal muradu bihi abin nufi da gashi a nan in ji malam ya ce yashmilul wabru ya tattara alwabr shine gashin kamel rakumi masha Allah hausan na so ya gudu ko alwabr gashin rakumi shi suke kira wabr alkurani na cewa wa min aswafiha wa aubariha wa ashhariha asasan wa matahan ilahin suratul nahl
ai na san ku yanzu kun haddace suran insha Allah. shi yasa alwabur gashin rakumi, sannan wasuf da kuma gashin tumaki. Tumaki shine abin da ya shafi akuya ko kuma rago. Sa'an nan wazagaburishin da gashin fuka-fuki na dabban da yake ke tuma. Wa huwa ita zagaburishin nan shi malam ya fassara shi maktanafal kasabatu minal janibaini, wanda ya kewaye gashin hamata na bangare guda biyun kowane irin nauyin dabba. To nan ga ita ce na 17, kuma yanzu mun samu minti 40 kenan da wani abu ko da 5 ko da sauransu haka. Idan kun so mu karasa ku bani sa ku ce mini mu karasa, in kuma kuna gani ya kamata mu dakata don na ya riga ya buga saboda masu aikin gobe, za mu iya dakatawa daga nan ya so mu ansa tambayoyin da waɗanda ke da tambaya insha Allah mu yi addu'a mu tashi Allah ya nuna mana wani sabon satin kuma. Sai sa menene ra'ayinku, karfe 9 ya buga mu karasa ko kuma mu abin nan? To ya yi kyau. Insha Allah, saboda a yi kokari a follow. A yi karatun hal yana take mu hal 1 week ma, na ga week ma ya yi sawo kwarai, amma no problem, yana da kyau. Amma dai mutum ya yi muraja'a so 2 so 3 so 4 kullum ya yi muraja'a everyday. Da yardan Allah kana muraja'a yau da gobe da kullum, kamin sati ya zo abin ya zamna kai. Kuma ko da yake na sani dai abin na da dan karfi kadan. A maganan gaskiya so nake a yi ta haddacewa, ba zai saura cikin buku ne in an tambaye ka shi ka je ka doka buku ka zai ka duba ba. Wannan har yanzu ba karatu ba kenan. Amma sati dai is enough mutum zai yi haddace waɗannan ababa insha Allah. Gobe da an tambaye ka adadin ababen da suke sarkakakku ne guda nawa ne, jawabinka kawai guda 30. At least ka san adadi. To lokacin in ka fara kidayawa in baka kai 30 ba ka san ka bar wani, in ka wuce 30 kuma ka san ka kara wanda ba shi. To don haka na da muhimmanci kwarai a kiyaye. Jazakumullahu khairan. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.